da ransu. Wanda akwai wani mutumi sai bayan ya musulunta ne yake cewa ya kashe ƴaƴansa mata guda 12. Haka shi ma wani bawan Allah bayan ya musulunta ne yake cewa shi ƴar tashi sai da ta kai shekara 9-10. Tukun ya dauke da suka je cikin daji, idan yayi haƙoye haƙoye gumi, ƴar ce take zuwa ta share masa gumin. Amma yana gama haƙon ramin ya dauke ta ya jefa cikin ramin, tana ihu tana ba. Haka ya mai da ƙasa ya rufe ta. Allah ya ce sa'a ma ya hukumu tir da irin wannan hukunci da suke yi akan